Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Esman. A yau insha Allah bidiyon mu zai nuna maku yadda zaka je misali ka je ka kulle chatting din da kai da irin abokananka ko kuma chatting din da ka je kai a group. Zaka ga misali wasu in suka ansa wayanka musamman ma irin abokananka haka ko matarka ko budurwarka haka, sai su ansa wayarka sai su shiga cikin WhatsApp ɗinka. Da sun shiga cikin WhatsApp ɗinka sai su fara ma bincike, suna duba chatting ɗin da kai da a cikin group ko kuma chatting ɗin da kai da abokananka ko dai chatting ɗin da kai da wasu. To a yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku wani application wanda zaka je ka kulle. Misali ina da wani aboki haka to mun yi chatting da shi, ko kuma ina da budurwa haka mun yi chatting da ita, ban so to na a ringa ganin wannan chatting ɗin da muka yi ko da an wayata. To application nan zai taimaka ma wajen ka je irin misali ka kulla wannan chatting din, yadda koda ka yi chatting din duk wanda ya ansa wayar ka ya shiga WhatsApp in dai ba kai bane, wannan chatting din da kuka yi ba zai taba budewa ba saboda ka riga ka kulle shi. Amma iya wanda ka sa mawa su ne kawai zai kulle, in baka sa ma wancan ba shi ba zai kulla nashi ba. Amma in dai ka sa wanda baka so a gani, to wannan chatting din ko da an shiga ba za ma a iya ganin wannan chatting ba saboda ka riga ka kulle shi. In ma misali irin a cikin group ne haka, kana da abokanai haka kuna da wani group kuma kuna irin maganar sirri ne haka a cikin group din, ba kowa kuke son irin ya san wannan sirrin ba sai iku. To wannan application din zai taimaka ma wajen ka je ka kulle wannan group din yadda ba wanda zai iya shiga wannan group din a wayar ka sai kai kadai wanda ka san kai ka sa abinka. Hakan kana irin chatting ne da wani, zaka iya zuwa ka kulle wannan chatting din yadda ba wanda ya isa ya je ga wannan chatting din da kuka yi face sai kai da ka sa abinka. Zaka je ka kulle chatting din da baka so a gani, wayanda kuma kake so a gani zaka bar su a bude. Wannan application din zai taimaka muku kwarai da gaske. Dan ganin yadda zamu je mu wannan bidiyon, ku biyo mu har karshen bidiyon nan dan ganin yadda zamu je mu kulle wannan chatting din. Amma kafin in nuna muku, ina roƙon ku da ku je kasan wannan bidiyon ku danna mun alamar subscribe, ku danna mun ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun daura. Wannan subscribe din da kuka ji muna ga shike ba mu ƙwarin gwiwa wajen mu muku bidiyoyi, mu je mu nemo sirrukan da ba kowa ya san da su ba, mu zo mu kuma mu bayyana muku da sauran application wanda ba a san da su ba, da dai sauran abubuwa dai na Android wanda ba kowa san da su ba, mu zo mu bayyana muku. To ina roƙon ku da ku danna mun subscribe, ku danna mun ƙararrawar sanarwa ta yadda da na saki sababbin bidiyo za a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. To abin da zaka fara yi shine aka zo nan Play Store ɗinka na cikin wayanka, sai ka danna akai Play Store ɗinka na cikin wayanka. Bayan ka shiga Play Store, kowa da ya san inda ake yin searching application, gashi nan sai ka je ka danna akai. Bayan ka danna sai ka rubuta local for WhatsApp chat application ɗin nan, gashi nan wannan ɗin nan sai ka danna akai. Bayan ka danna shi akai, gashi nan zai nuno ma chat, zai nuno ma application da yawa kala. To mu dai akan wanda za mu yi amfani da shi shine wannan, gashi nan na farkon nan, local for WhatsApp chat application, sai ka danna shi haka. Bayan ka danna shi zaka ga icon in shi, gashi nan icon in shi irin wannan ne, gashi nan zaka duk abin nan bayanai akan application din duk zaka gani. Gashi nan sama da mutum miliyan 1 suka yi downloading din shi. Ka san ko da application da za a ce sama da mutum miliyan 1 sun yi downloading din shi, ka san wannan application din yana da muhimmanci sosai, kuma da kan dan shekara 3 zuwa sama za su iya yin downloading din shi. Sa'annan sama da mutum 12,000 suka bude wannan application din. To dai da sauran duk bayanai, kawai zaka zo sai ka danna installing. To ni ina da shi, ba sai na installing ba, kawai zan zo nan sai in yi abin nan, in yi minimize na koma. Bayan ka yi installing din shi zaka gan shi haka, gashi nan ga icon din shi nan dai da sunan shi ya bayyana a nan. Kawai abin da zaka yi, zaka danna application din ne akai. Bayan ka danna gashi nan zai bude ma haka, zai ce enter your password. In sabon budewa ne zaka sa
password ɗin da kake so guda 4. Sa'annan sai ka ƙara yin confirming ɗin password ɗin. Zaka danna misali mun riga mun sa ko za mu danna 0000 sune password ɗin mu gashi nan. Mun buɗe wannan application ɗin. Bayan application ɗin ya buɗe gashi nan ya sa local for WhatsApp chat application. Accessibility permission is request to lock chat and group. Ma'ana ka ba mu wannan application ɗin dama domin ya kulle ma group ɗin da kake so ko kuma ya kulle ma chatting ɗin da kake so. Ko za ka zo ka danna akan enable ɗin nan. Bayan ka danna gashi nan yana irin nuna ma ka buɗe ka je ka ba wannan abin dama ya buɗe. Ko za ka danna akai sai kawai ka zo kan application ɗin gashi nan wannan sai ka danna. Bayan ka danna kawai za ka zo nan gurin ne haka sai ka danna akai gashi nan sai ka zo ka danna kawai OK. Bayan ka danna OK to abun nan application ɗin ya buɗe kenan. Gashi nan za ka iya gayi nan mu misali mun kulla wa'innan mun kulla Mahadi Tech. Ba na so na ga chatting ɗin da muka yi da shi. Zan ma iya zuwa nan ina so na kulla wasu misali kawai sai ka zo ka danna akan nan plus ɗin. Bayan ka danna akan plus ɗin nan zai nuna ma duk wani friend ɗinka da kuke magana da shi, duk wani wanda kake da shi a WhatsApp zai nuna ma shi. To in kana so ka kulle shi sai ka kulle shi. To misali ina so in kulle Shamsu ne Rarot ɗin nan kawai sai na danna shi akai haka. Bayan na danna shi akai to yanzu na kulle Shamsu ne Rarot gashi nan ya zo nan gurin. Duk wanda kake so dai ka kulle baka so a ga chatting ɗinku da shi kawai zaka zo dan alamun plus ɗin nan ne ka danna. In ka danna kawai zaka je misali ma ina so ban so irin group ɗin nan irin group ɗin abokanai na ne da ni da abokanai na ne muna irin maganan da ya shafi sirri ne. Misali tarkon ƙaunan nan zan maku misali muna irin ni da abokanai na ne group ɗin kuma muna irin maganan sirri da ba kowa ya kamata a ce ya san wannan maganan sirrin ba saboda wani zai iya an san wayan ka ya je buɗe gani. Ko zan iya zuwa ma in danna haka in kulla group ɗin yanda ko da wani ya shiga ba zai ga wannan firar da muka yi da ni da abokanai na ba ko kuma chatting ɗin da ake a wannan group. Gashi nan ya kulle mun. To yanzu misali bari mu minimize mu koma can fuskan wayan. To bayan mun yi minimize sai mu zo nan kan WhatsApp ɗinmu sai mu danna akai. Bayan WhatsApp ɗinmu ya buɗe gashi nan duk mutanen WhatsApp ɗinmu gashi nan duk gasu nan. Misali ina so in je in duba wannan gashi nan wannan kun ga shi yanzu ban kulle shi ba. Zan ga duk wani fira da muka yi saboda ban kulle shi ba. To amma misali bari in je in duba. Misali an san ma waya ana so a duba chatting ɗin da kuka yi da Shamsun nan Shamsu ne Rarot gashi nan. To kawai da an danna akai haka gashi nan zai buɗe. To sai ya ce sai ka sa security. Misali ko da ka sa security ba daidai ba zai buɗe ba. Gashi nan na sa security ba daidai ba zai buɗe ba. Kun gani gashi nan na sa security ba daidai ba zai buɗe ba. Gashi nan duk security da na sa ba daidai ba zan buɗe ba. To bari ku ga in gwada yin back mu gani domin in fita. Bari ku ga abin da zai yi. Kun ga saboda ban buɗe daidai ba ya fita gaba ɗaya. Yanzu ko da zan ce zan koma wannan WhatsApp ɗin. Dole sai na ƙara sa security nan saboda na yi ƙoƙarin in je in sa security ba daidai ba. In kawai ina so in abin nan ne sai na je na goge shi haka daga kai sa'annan sai in ƙara shiga WhatsApp ɗin shine zai bani dama in dai ban san password ɗin ba. Gashi nan misali gashi nan ina so in ga chatting ɗin da ake a group ɗin nan wannan ba waya ta bace. To kun gani yanzu ya ce sai na sa security. To in kawai ina so in waya ta ce kawai zan danna security da na san nasa wannan group ɗin zai buɗe duk wani chatting da aka yi a ciki zai buɗe. Amma in ba waya ta bane ina shiga aka ce in sa security ban san security ba. In na ce zan yi back sai dai application sai dai WhatsApp ɗin gaba ɗaya kulle kuma ko da na yi ƙoƙarin in koma sai na sa security. To wannan application kwarai zai taimaka ma saboda irin masu ma bincike a waya su ga sirrinka. Za ka iya kulle duk wani wanda kuke so baka so irin a ga chatting ɗin da kuka yi da shi. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Mun gode.